zan mutuwa ta girma a rubuta ba na neman sassauci kuma irin wanda nake a hamzarta zartar da hukunci a hamzarta amma ba na neman sassauci akan laifin da ban yi ba na neman sassauci akan wannan laifi da ban yi ba kuma na roƙon a gaggauta wannan hukunci ina ba wasu yana hakuri su san cewa zan mutuwa ta girma kada wani ya damu akan tafiyata ta zama alheri su sani cewa kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira saboda wallahi tallahi zan shiga lahira da girma a gun Allah su sani zan yi mutuwa ta girma amma bana neman kuma bana roƙon kai Ibrahim sarki wala kai mun sassauci sassaucin Allah kai ne nake ne Ibrahim sarki kai mun sassauci bana roƙon ka bana neman sa sassaucin Allah nake nema kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci kuma a gaggauta zartar da wannan kalami na ƙarshe wassalamu alaikum wannan sigar ta sai kuma kai ka malam da kace nan jawabi na ƙarshe bayan na saurari yadda ka juya duk jawabai na sama a ƙasa yadda ka juya duk jawabai na sama a ƙasa kamar kwaya su ka ƙaga min zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam wanda ban ba ka ƙaga min zagin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam wanda ban yi ba to anan ne kanka da ka bar ni ni ba alƙaji bane ka bar ni ka bar ni rani aka rama kuma yace shi wanda aka kama da laifi a yanzu wannan magana da yake ba magana ce ta aka yanzu cikiya zai abinda ake nufi ne nema abin sassauci ba magana ce da zai faɗi wannan maganganu kotu ba ai damar da aka bashi zai nemi sassauci ne zai nemi sassauci ne ba na a cikin makabala akan shari'a ba ba na cikin makabala a shari'a ba saboda haka Ibrahim kace